shi yasa wani yake cewa 'yan boko aƙida, kasa akwai 'yan boko sana'a, akwai 'yan boko aƙida. Wanda ya ɗauki boko sana'a shine wanda ya karatun boko don ya aiki, ya bada gudunmuwa, ya amfana, ya amfanar, amma wannan bai canza masa tarbiyyarsa ba ta zama abokwance ba, ɗabi'arsa ba ta zama haka ba. To wanda ya zama ɗan boko aƙida, matarsa da abokinsa sun fi uwarsa da ubansa. Duk masu juya rayuwarsa daga matarsa sai abokansa. My wife, my schoolmate, my friend. Ba za ka ji kwata-kwata iyaye suna shigowa ba. Saboda waɗannan su ya saba da su. Schoolmate kun shekara wataƙila tare aka yi secondary, tare aka yi jami'a. Kuma gashi karatun ana yin sa da tsawo. Duk za ga wani yana cewa ai mun haɗa a secondary school, mun haɗa a jami'a, mun haɗa a NYSC. To nan ne yake samu ya ji ra'ayi akasin nasa, a ba shi dama a tattauna, amma yi jayayya a yi musu, da yana cin kwakwalwar ɗan adam. Kada ka ɗauka dan ɗanka ne ka faɗi ra'ayi ya ce bai yadda ba, shi ya kawo hujja. Wani sai ce a wannan ai ɓata yara ne. To ai zai koma je waje ya haka. Abin da yake so ne, gariza ce wannan cewa ba kowane ra'ayi zai karɓa ba. Saboda haka shi yasa aka ce uslubul art ya kamata a dinga ya kake gani game da kaza, dan ya shigo da ra'ayinsa. Ya kake gani game da wannan shigar da na ya tayi? Ta ai baba wallahi ta kai hular ce baka dan karya ta ka Allah kuwa to kai ma taka kaza. To ya zai gina kwakwalwarsa. Buɗe waɗannan tunani da yara da ba su dama ana hira, ana magana da su, wanda wasu ke ga kamar in suka buɗe wannan kofar yara za su shigo jikinsu sosai, kuma hakan suna kama zai iya haifar da reni. To gaskiya kai kake gina kwakwalwar ɗanka, kai kake gina tunaninsa, kai za ka suranta abin da yake damunsa da inda yake, zai zama kai ne babban abokinsa a duniya, wanda duk wata damuwa zai iya zuwa ya gaya maka don ka ba shi kofa. Man ba haka ba, abokinsa wallahi sai raba ka da shi. Kai ka haife shi, kai ka biya kuɗin makaranta, amma rana ɗaya ka ɗora wani ya ce aba ya dama a ce shi baba ya zai ma a haka. Sai ka kawai laya ka ga yaro rana guda ya juya maka baya. Ka ji mutum yana ce oh na yaro ka haifi yaro wa yanzu, ka gaya masa abu yake. To ta wace hanya ka gaya masa? Ka saba kana ba da umarni ne sai ka ɗauka har yanzu kalmar umarni ce za ta tafiya. Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.